Waye? maganin wuka da maganin ko bindiga ne na ce to ba a kawo mu biya shi. Wannan din shi da ke bada maganin wuka gaskiya ne gwaza wannan aka yi da tuko mana maganin da me kace ana badawa kai da jiki mana da Allah na ce akwai maganin wuka nan akwai na bindiga akwai na kwalba ina da maganin sabani wannan ne ina da maganin kibiya ina da maganin katako har bom idan maganin ga yana jikinka ko bom ne zai tashi bai tashi da kai ba Allah jagwa sannan mun wannan in gwada bindigan nan a jikin shi ai magana ai ba zai bayan ran mutum ya ɓaci ai sai ran wallahi sai ran mutum ya ɓaci ba za ta taɓa yi ba sai ran mutum ya ɓaci a gwada shi oga Fada da ake ciki ku ɗaga min shi da dai ta kana jigo in gwada mai ita ta kawo min shi oga ga shi nan kai ne mai maganin ƙarfi to yanzu zan gwada ma yacce ake tun da ran nashi ya ɓaci yanzu ka bari ka gaya mana ran ya ɓaci ai ran bai ɓaci ba ai bai ɓaci ba Allah oga